Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon insha Allah ƴan uwa zan nuna muku hanyar da ku samu naira 500. Amma kafin nan idan ka san baka yi mana subscribe ba to ina roƙonka da ka duba daga ƙasan wannan bidiyo za ka ga alamar subscribe. To ka daure ka taɓa wannan alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. To yanzu mu shiga cikin bidiyon. To yanzu ba tare da ɓata lokaci wajen saka wannan code ɗin da ake amfani da shi wajen buɗe wannan wallet. Ku duba description na wannan bidiyon ko kuma comment na farko na cikin wannan bidiyon. Za ku ga na ajiye. To da zarar na gama rubuta wannan code ɗin ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah zan taɓa wannan alamar ba za ta kawo ni cikin wannan fuskar. To yanzu abin da zan yi zan taɓa option wato create wallet kamar yadda kuke gani. To da zarar ta kawo ni wannan fuskar zan saka referral ko kuma in saka zero ko ka saka referral ko kuma ka saka zero duk ɗaya ne domin ba sa biyan referral. Da zarar na gama za ta buɗe min wannan fuskar kamar haka. To anan ne inda zan saita transaction pin ɗina. To insha Allah yan ku biyo ni a cikin wannan bidiyon zan yi bayanin yadda aka yi saka kawo nan ba tare da sun tambaye ni in saka username ɗina ba a cikin wannan ƙarshen bidiyon insha Allah zan muku wannan bayani. To da zarar na gama zan yi confirming pin ɗina. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba gashi nan sun nuna min wallet ɗita ta buɗe. To yanzu zan koma baya in ƙara saka wannan code a karo na biyu. Amma yanzu zan taɓa option 7 don yin checking domin na ga wannan 500 ɗin da suka bani. Yayin da zan saka irin pin ɗin da na saka a baya wato transaction pin. Ok to kamar yadda kuke gani a yanzu haka gashi nan naira 300 a cikin wannan wallet ɗin tawa. Dalilin da yasa suka bani wannan naira 300 shine sun ɗauki naira 200 a matsayin charge don buɗe account da su. Ina fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin channel ɗin nan domin samun bidiyoyi akan harkar technology da sauran wasu abubuwan duka da yaren Hausa.